In dai har kana amfani da babbar waya, walau Android ko kuma iPhone, kuma kana amfani da wannan wayar taka domin inganta kasuwancinka, aikinka ko kuma sana'arka, ya zama wajibi ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe, domin wannan bidiyon zai taimaka maka wajen inganta sana'arka, kasuwancinka ko kuma business ɗinka, musamman mutanen da suke da alaƙa da graphic design ko kuma wanda suke su zama graphic designers, ko kuma mutanen da suke yin kasuwanci suke zuwa graphic designers su ci kuɗinsu. Wannan bidiyon zai rage ma kashe kuɗi musamman abin da ya shafi graphic design da kashi 70 ko kuma 80 cikin 100. A wannan bidiyon zan zo mana da wasu AI tools guda 5 ne wanda za su taimaka mana mu inganta sana'armu, kasuwancinmu ko kuma business ɗin da muke na graphic design ko kuma harkar da muke ta content creators idan kai content creator ne. Wannan AI tools za su taimaka ma ƙwarai da gaske, kuma za su taimaka ma wajen rage kashe kuɗinka da kuma rage maka cin lokaci musamman akan abin da ya shafi graphic design. AI tools na farko shine Canva. Canva wani graphic design tools ne wanda za ka je ka yi downloading ɗinsa a Play Store. Idan ka je ka shiga Play Store, idan ma ba ka so ka yi downloading ɗinsa, za ka shiga website ɗinsa ka danna www.canva.com. A cikin wannan application ɗin, idan ka shiga ka yi downloading ɗinsa a Play Store ko kuma App Store idan Android ce da kai ko kuma iPhone, akwai free graphic design tools da za su taimaka ma ka yi dukkan wani graphic design da kake da shi. Idan kai ɗan kasuwa ne, kana zuwa a ci kuɗinka wajen yin designing ɗin bana, idan dai har ka shiga Canva akwai free banner tools. Kawai idan ka shiga za ka yi searching bana, ka yi searching bana, sai ka je ka ɗauki template ɗin da kake so ka yi editing ɗinsa, ka sa hoton kasuwancin da kake ko kuma abin da kake so kai talla da shi. Haka zalika idan kai content creator ne, za ka shiga kawai ka yi designing ɗin YouTube thumbnail ne ko kuma bana ta bidiyon ka ko wani abu. Baka buƙatar graphic designer a wannan zamani idan dai har ka rungumi yin amfani da Canva. Then AI tools na biyu shine, wannan zai fi taimakawa musamman graphic designers ko kuma masu sana'ar ɗaukan hoto. Wannan tools ɗin shine Pixabay. Pixabay idan ka shiga, shi kuma yana da free hotuna ne da kuma videos wanda mutum zai ɗauko su ya yi amfani da su wajen yin editing ɗin hotonsa ko kuma editing ɗin bidiyonsa ko kuma wata bana da yake so zai yi amfani da ita wajen tallata kasuwancinsa ko sana'arsa ko kuma wani aiki da yake yi. Wannan shi ma yana zaka in ka shiga ka je Play Store ka yi downloading ɗin application ɗin, ko kuma idan mutum ba shi da ra'ayin ma downloading application ɗin, zai je ya danna www.pixabay.com. Idan ya yi searching zai shiga ya ga hotuna ne, free hotuna wanda mutane suke amfani da su wajen editing ɗin bidiyo ko editing ɗin hoto ko kuma sa wani background ɗin da mutum yake so ya canza a wani hoto ko kuma wani graphic design da yake so ya yi. AI tools na uku shine Pixel. Shi ma Pixel kamar Pixabay yake. Shi ma in ka shiga Play Store ka yi downloading ɗinsa ko kuma ka je ka danna www.pixel.com. Shi ma akwai free images, hotuna kyauta da kuma videos wanda za ka je ka yi amfani da su wajen editing ɗin bidiyon ka ko kuma editing ɗin hoton ka ko kuma ka yi graphic design ɗinka a cikin sauƙi ba tare da shan wahalar nemo hotunan da za ka yi amfani da su wajen yin graphic design ba. Sai AI tools na gaba shine remove.bg. Shi kuma idan ka ɗauki hoto, musamman a wannan lokacin mutane suna son su ɗauki hotuna kuma mutum yana ta so ya canza background ɗin wannan hoton. Shi wannan remove.bg ɗin zai taimaka ma ka yi removing ɗin, wato ka cire background ɗin hoton da kake so ka cire. Duk idan ka ɗauki hoto kana so ka cire background, kawai za ka shiga wannan application ɗin remove.bg. Idan ka je Play Store ka yi downloading application ɗin ko kuma ka shiga browser ka danna www.remove.bg, zai taimaka ma ka shiga wannan application ɗin, sai kai sa hoton da kake so kai cire mai background ɗin. Kawai idan ka sa za ka yi remove background, zai cire ma background ɗin. Idan kuma kana so ka sa wani background ɗin ma, shi ma zai taimaka ma ka sa wani background ɗin.
na ƙarshe wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci, wannan na san graphic designers wanda suke cin kuɗin mutane ba su ji daɗi ba, domin wannan AI tools ɗin daidai yake da Photoshop. Idan dai mutum ya san amfanin Photoshop, na san Photoshop ana zuwa a yi graphic design ne, to shi ma wannan AI tools ne wanda za ka yi amfani da shi a wayarka. Sunan application ɗin photopia.com. Idan ka je Play Store ko kuma App Store za ka yi downloading wannan application ɗin. Dukkan wani abu da ake da Photoshop za ka iya yi da wannan bidiyon a kyauta. Na san wannan bidiyon zai ƙayatar ƙwarai da gaske, sannan wanda suke cin kuɗin mutane da graphic design ba za su ji daɗin wannan bidiyon ba, amma ku yi haƙuri, wannan zamani ne artificial intelligence wanda ya zo ya sauƙaƙa mutane ga dukkan abin da suke so su yi, ko ma dai menene. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina so ku yi sharing bidiyon nan ga mutane domin mutane su amfana da abin da bidiyon nan yake ƙunshe da shi. Sannan kada ku manta da yi min subscribing ɗin YouTube channel ɗina da kuma following ɗina a dukkan social media handles ɗina. Sannan kuma duk abin da na kawo ina zuwa na rubuta shi, ina da blog, akwai website da nake yin bayani dalla-dalla akan dukkan abin da na bidiyo da shi. Idan kana samun wahala wajen kallon bidiyo, ka je ka danna www.abokinai.blogpost.com. idan ka shiga ko kuma idan ka duba description na wannan bidiyon, za ka ga sunan blog ina, wato abokinai.blogpost.com. akwai bayanan na dukkan bidiyon da na yi shi cikin harshen Hausa dalla-dalla. A je a shiga domin a duba saboda amfanin mu gabaki ɗaya. Na gode, sai anjima.